للسفر لا للأحلام وكاؤه الله فاترك عنك كل أذكار قومك أطورت إني علي الرجاء ثم دامت ذهائب النور كثرة لإمام طولا وطاب السواق الله مولد الشيخ يوم عيد السيد أما على البلاد في رناء وبيوم الخميس السادس عشر من سفر لا للأنام زكاء الله وصف ذات الإمام خذها بديئا دونها زبط الدر ذاك البهاء ربعة القلب أبيض اللون شيخ مشرب الأمر شيبة حسناء الله مولد الشيخ يوم عيد السيد أما على البلاد في رناء وبيوم الخميس الثالث عشر من سفر لا للأنام زكاء الله جواري الصوت صمت زوى بائل الشيخ يوم عيد السيد أما على البلاد في رناء وبيوم الخميس السادس عشر من سفر لا للأنام زكاء الله وابصوا هيبات وقار الحياء الله مولد الشيخ يوم عيد السيد أما على البلاد في رناء وبيوم الخميس الثالث عشر من سفر لا للأنام زكاء الله زوج الشيخ أصله بعد دركه قصد صانم وهكذا له رفاء طلق الشيخ زوجه إذ رآها وافقته في جده القيداء الله مولد الشيخ يوم عيد السيد أما على البلاد في رناء وبيوم الخميس الثالث عشر من سفر لا للأنام زكاء الله بعدما نال الشيخ أعظم نجه شغف القلب للزواج ابتداء أعتق الجرتين بعد اشتراء يا له رتبات له أنبياء الله مولد الشيخ يوم عيد السيد أما على البلاد في رناء وبيوم الخميس الثالث عشر من سفر لا للأنام زكاء الله نكح الذرتين بعد إتاك حبذا هدى له وهداء إن مبروكة لأم كبيرة نجل شيخ الشيوخ فيها البهاء مولد الشيخ يوم عيد السيد أما على البلاد في رناء
بيوم الأمس سالس عشرس من سفرنا للأنامس كأو الله إن مبروك على أمي كبيرة أجل شيخ الشيوخ فيها البهار ثم أم الحبيب خلفة شيخي سمعني مبارك زيدها الله مولد الشيخ يوم عيد سيد حمار البلاد في العنام وبيوم الخميس الثالث عشر لسفر لنا للأنام ذكره باهرات ضاعت بهذا المهر أرقات الإمام أبصر من آم تسهن أو يأتي بها البلغاء مولد الشيء يا معيد سيد أمان البلاد في العناء وبيوم الخميس الثالث عشر لسفرنا للأنام ذكره الله مولد الشيخ يا معيد سعيد سعيد أما على البلاد في الأداء قبل يوم الخميس الثالث عشر لسفرنا للأنام ذكره الله مولد الشيخ يا معيد سيد أمال البلاد في العناء وبيوم الخميس الثالث عشر من سفرنا للأنام ذكره الله الله عباد الله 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 عباد الله الله عباد الله الله عباد الله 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 عباد الله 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 عباد الله الله وبعد ذلك ثم أتى مدينة الجدار الله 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 عباد الله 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 عباد الله الله وبعد زيارة أهل السهر ثم أتى مدينة الجدار الله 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 عباد الله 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 عباد الله ودرس التفسير والعلم وجرى في قرء باب الملك المولى الصمد الله الله عباد الله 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 عباد الله الله فتاز ما تاز من العبادة والعزم والتشبير والإفادة الله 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 عباد الله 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 عباد الله الله فباركت بوارق الفتي عليه فظهرت خوارق الإنس لديه الله الله عباد الله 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 عباد الله الله فكان يبتسم من مرآه لحسنه جميع ما رآه الله الله عباد الله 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 عباد الله الله فأقبل الناس عليه وزجر وشرد الفرار عنهم الفر الله الله عباد الله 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 عباد الله
عبادا لا إله فأقبل الناس عليه وزجر وشرد الفرار عنهم ونفر الله الله عبادا لا إله عباد الله ثم سمع بأزمه الكبير للحج ما زيارة النبي الله الله عباد الله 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 عباد الله فمن تلميذنا إلى البيت الأجر سنة سيف وسمان مرتها الله الله عباد الله عباد الله الله فهلكوا نوسى وسوسة سنا فأيقظ القلوب من سجن السنا عباد الله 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 عباد الله الله وكان في تونس إن ذاك بني بشر شيخنا بحب العلي الله الله عباد الله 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 عباد الله الله كذا بذا بشره الولي سيدنا محمود القردي الله الله عباد الله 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 عباد الله الله وهو الذي قال له لك أجر من الذي للكتب يا له عمل الله الله عباد الله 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 عباد الله الله وجاء في شوال الخبات في سنة سبع دون ما توقف الله الله عباد الله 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 عباد الله وكان إن زكى من الكبار بعض بها وكان ذا أسرار الله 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 عباد الله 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 عباد الله فانتفع الشيخ به مكاتبا ولم تقع بينهما مخاطبا الله الله عباد الله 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 عباد الله الله فأبر الشيخ بموته فقال أنت الذي تريس مالي من مكان الله الله عباد الله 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 عباد الله فأبر الشيخ بموته فقال أنت الذي تريس مالي من مكان الله الله عباد الله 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 عباد الله فكان ما قال له وبشر بما الزبيبي به قد أخبر الله الله عباد الله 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 عباد الله الله وبعد فعل هجه المبرور وسعيه هنالك المشكور الله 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 عباد الله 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 عباد الله الله أهل للمدينة المنيفة لكي يزور الروضة الشريفة الله الله عباد الله الله عباد الله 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 عباد الله الله عباد الله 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 عباد الله الله عباد الله الحمد لله ترى كل بنا من يتم مريد موكي انت مولانا شيخ أحمد التجاني جاشي يا شبو مكة يا دقا مكة يا قارسو مدينة يا زو مدينة دنيا زيارتي حيو العبادي صلى الله عليه وسلم
inda mai waka ya waka mana kenan. Shehu Tijjani ya yi balaguro, ya je bukukuwa da dama daga Masar ne ya yunkura bayan ya bar gidan Shehu Lallashi Mahmudul Kurdi. Ya iso Makka, ya zo Makka ya sadu da Sheikh Salman, sun yi abin da za su yi. Sa'ilin abin da suka yi kuma sun yi shi ne mukatabatan. Yana zanawa ne ya ba hadirin shi, hadirin ya kawo wa Sheikh Tijjani, Sheikh Tijjani kuma ya zana ya ba shi. Bayan sun yi abin da za su yi, ya gwada mai to. Ni fa ina kan hanya, amma ga ɗana amana, in ma mutu a kula min da ɗana. Ni kuma bayan an yi aikin Hajji an ƙare zabbar duniya da kwana goma wata ruwaya ya ce da shi. Bayan baban ya rasu, Sheikh Tijjani ya kirawo wannan yaro. Abinda Allah ya ƙaddara za su yi sun yi. Sa'ilin ya yunkura kuma hankalin shi duka yana kan raudar kakan shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ziyara, bayan ya kai ziyara a Madina nan kuma ya haɗu da gaggan malumma. Malamin da ya sadu da shi ya ce mai tun shekara 20 kenan ga ƴaƴa. Ina yawo ina neman wanda zai sada ni zuwa ga Allah. Har yau ya gagara. Malamin ya ce to ka zauna wuri na in sa ka halwa kwana uku in ka fito zan rina ka duk abin da kake bukatar nan za ka samu. Sheikh Tijjani ya ji batun halwar nan to a nan ne ran shi bai so ba. Ya ba shi asma musammayat. An ce ma asma'ul tarsiya da ke hannun mu ɗan tarika shi ya ba shi. Ababa da yawa shi ya ba shi Sheikh Tijjani radiyallahu anhu. Suka yi sallama ya yunkura ya sake dawowa Masar. Ya zo Masar gidan Shehun Lallashi. Shehun shi da ya ga Sheikh Tijjani ya zo ga taraki ya kai inda ya kai. Masar she ya karyo ma Sheikh Tijjani. Ana shiga ana fita ana masa'il iri-iri Sheikh Tijjani na hasa. Masar ya gigita an ce ga wani malami ba taɓa yin irin shi ba zuwa Sheikh Tijjani shi. Bayan sun yi abin da za su yi da malamin su ya nemi izini zai koma. Malamin ya kawo izini na ɗabi'a a lotiya ya ba shi. Ya ce maulana ni ina neman gyaran kaina ne har yau. Ba gyara wani ba sai ce ka bayar laƙinin nasa wa damanu alayya. Ka ba duk ne nema dimana gare ni ya ke. Shehu ya anshi wannan niyyar zikirin. To kan wanga hanya ne dai ya biyo Tunas ga shi Tilmisan. A nan ya sadu da almajirinsa Ibnul Arabi. Kan hanya ya kai Madinatu Wuldata. A nan ya ga babban almajirinsa wanda aka yi amfani da shi don shi ne wanda ya zana jawahirin ma'ani. Wanga almajiri na shi ya kai inda ya kai. Ana ganin ma da shi yana nan a raye duniya shi ne auda da ya zama halifan nan na Sheikh Tijjani ba wanda ya zama halifan shi bayan shi. To haka dai ya tafi ma gwagwarmaya har ya sake dawowa Madinatul Jidara inda Allah ya tattara ya sadu da Rasulullah. Amma jiya karatunmu mun tsaya inda Shehu ya yunkura ya ga ilimin zahiri wannan ilimi ne na ananiya. Kowa na ganin a wane ya fi ne. Ni ma bari in kokarta in fi shi. Ko in wane ya fi ni, ni ma na fi wane. Kaban ilimin zahiri ke. Shega ba nan nake ba. Bari ya yunkura ya nemi wato bayan Allah. Shi ne Malam Maimun ya tambari da ke ce mana sun martaka himmatuhu al-aliyya. إلى اتباع سادة الصوفية.
فجعل في قلب آل الله عادة كل عبد أواه. يجي يسعي هم الشيخ التجاني العليا وتتكب أوكك يا كما ارتقت شيتك أوكك إذوا قبيبيا سادات السوفية وبسوفا يجي ربنك لعبدك يخلصه فجالة أدن لفايا يا وتعتكين كركان سكينة يا وتا في بلد أهل الله تكين يا مما دمى سوفا يمسنا الله وين دا سنتورا شزوها بعلا وانك يا وناشي ديكي فرقا شيخ وانك شيخ التجاني يسأل بشي أبو محمد الطيب الوصاني وانك ما لمن أول قريكو قوية لأكي أمتع دسونا وصاني رواصاني قوية ناشي رواصانا أما وصاني وانك نسباني بن ياسونا رواصاني ya sadu da shi farkon shehu mai dariƙa kenan da shehu Tijani ya sadu da shi ya kawo dariƙa halotiya ya bashi bayan wannan ya zunkura ya je ya sadu da wani malami ana ce mai Ahmadu Sakali Ahmadu Sakali shehu na biyu kenan mai dariƙa da shehu Tijani ya sadu da shi shi ma ya kawo nashi irin dariƙa da yake yi ya ba shehu Tijani kada ka ji shehu Tijani ya anshi wanga dariƙa ya kuma anshi wanga dariƙa wanda duka dariƙa ne na tabarruki dariƙa na tabarruki ka iya ka hada su daban-daban amma ba dariƙa ba ainihin hanya wanda shehu Tijani ya samu kurkuru izinin da kakan shi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan ba hanya ne na tabarruki ba yana neman wusuli ne zuwa ga Allah wannan da ba hanya ta haɗa shehu da wani shehu bayan wanga malamin Ahmadu Sakali shehu ya yunkura ya je ya sadu da wani malami mai suna Muhammad ibn al-Hasan al-Wajjali wanga malamin shehu bai anshi ɗariƙa gurin shi ba sun yi amfani da juna ne masa'il yana mai matsaloli yana wakwalewa shehu ya jefa mai shi ma ya jefa mai shehu yadda shehu Tijani ya kai inda ya kai to shi ya fara ba shehu tabbari ya ce tudrik labudda maqamash shazir ya ce ba shakka yadda nake ganin kaza za a wayi gari ka zama babban kuɗi sabida shazali ali shazali wannan kutubi ne yace za ka da su matsayin nan na kutubaniya shi ya fara ba shehu wangar waya kan ya sadu da Abdullah al-Arabi shi ne na hudu kenan ko na biyar da shehu ya sadu da su amma shi wanga Muhammad ibn al-Hasan al-Wanjali shehu bai anshi dariƙa a gonsa to wanga ya yawata karkarinsu sannan ya fita a nan ya shiga pass a nan pass ya sadu da wani malami mai izini sahihi na ɗariƙa ƙadiriyya ya anshi ɗariƙan ƙadiriyya bayan ya anshi ƙadiriyya ya kora kwana biyu sannan ya sadu da wani malami kuma mai ɗariƙa nasiriyya Muhammad ibn Abdullah ya anshi ɗariƙan nasiriyya hannun wanga malamin ya yi gwargwado ya ajiye shi ne ya yi ru'iya ya sadu da shi a cikin kwana ya kama bakin shehu Tijani ya hada da bakin shi shi ya lomanta mai wani sunan Allah sunan Allah nan shi shehu ya lizurce shi yana yi har ya samu zuwa kaiwa zuwa ga wanda matsayi da ya sadu da malamin gada ya kai shi zuwa to shehu ne ya yawata cikin neman malumma bayan ya gogu da ilimin zahiri ai kun ga mas'ala da ya ratsa tsakanin shi da malam maulana az-zaki kan batuna bismillah a cikin sallah shehu Tijani ya gaya wa duniya anan ya ce na saba wa mas'aba na imamuna malik ni maliki ne mas'abar amma a wurin karatu basmala
cikin sallah, cikin fatiha, wajen sallah, cikin komai da komai, ni ba zan bar basmala Allah mai hada ta da alhamdulillahi rabbil alamin. Iya na koro muku zance mai saurin kai. Shi yin basmala mashhurin zance na mazhaban imamuna Malik, wannan makruhi. To shi ne ya bar wannan ya kama yana yi, ya bar wannan zance da shehu ya ce makruhi ne, shi ya kama yana yi. Ka ɗora basmala kan fatiha zahirin mazhaba na imamuna Malik makruhi. Ko? Kuka haɗa ku. To, amma shehu Tijani ya ce a nan na saba da imamuna Malik. Saboda hadisin nan da aka samu ga hadratullahi ubangiji shaida ya rantsuwa bi izzati wa jalali na rantsa da girmana da buwaya ta israfil hadisin ne jiya na ja muku hadisin ha wanda hadisin kuwa bai ce kai da kai basmala da fatiha so daya ba a'a bai so goma ko so dari ba so daya so kai tun in kai bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin so kai in ji ubangiji wai ya gafarta ma zulubanka Allahu akbar bayan ya gafarta ma zulubanka duk wasu ayyuka kuma da ke tsakaninka da shi shi Allah a shige yake a shi wannan ayyuka sannan banda wannan ya ce in kiyama ya kai ma she in ka sadu da ni gabanin annabawa eh su sadu da ni wanda kuma babul maziyya ne wal maziyatu la tahtaju al afdaliyya ka karanta basmala da fatiha Allah ya ce in kiyama ya kai ka ganshi kai annabawa annabawan su kai kada ka dauki wani wilaya ya tunubuwa ba haka ba wanda maziyya ne kamar a samu ubane kai ka haihuwar danka dan nan naka shaida shi Allah ya bashi kudi da yawa amma kai kana tara ba ka da kudi dan Allah an tambaye ka kai da danka wane ne mai kudi ya zaka ce dan ka zaka ce to dan shi ya fika kudin nan ya fika ne a yana da wani maziya kenan da kai ba ka da shi kamar sallah ne wannan da muke yi da kiran sallah shedan ya ji ka fara kiran sallah sai ya sheka ya banka ya je karshen duniya ya shego ya zo karshen duniya da ba sai ya ji kiran sallah amma da ka kare ka fara sallah Allahu Akbar sai ya zo ya rinka sa sa waswasi cikin sallah a tabbaye ka kiran sallah da sallah wannan ya fi wani sallah ya fi kiran sallah ai sallah duniya kwanuka aro aro watanni da yawa ba kiran sallah ko ba ta da ikama sallah guru kake daga baya kiran sallah yau ba hanya ka ce mana kiran sallah ya fi sallah to amma ya ya shaddan bai tsoron sallah yake tsoron kiran sallah Allah ya ba kiran sallah wani maziya wanda bai sa shi cikin sallah ko ga bai hukunta kiran sallah ya fi sallah to irin wangane wanga wani maziya ne Allah ya baka na kai karatun basmala da alhamdulillah Allah zai ma haka kuma yace wanda harshe naka bazan kona shi da wuta ba kuma ran tashin kiyama zaka sanda ka wutar jahannama ka fada aljanna yace saboda wanga hadisi ni har abada bazan bar karatun basmala tare da alhamdulillah to kaga mazhabin ne fa in ka koma wurin shakti jari mazhabi ne na malikiya in ka koma ta masukin shi to amma a nan kaga ya saba musu shi kuma wanga ja'izi ne ka saba wa mazhabinka a wurin ijtihadin ka in ka kai matsayin ka yin ijtihadi ba koma kamar misali ne saɓani da aka samu wurin khutba in liman na khutba ka shigo masallaci Maliku ya ce ba ka yin nafila abinda Maliku ya faɗi ke
وسند الحديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من قال لأخيه عصت والإمام يقول فقد لقى ومن لقى لا جمعة له وأن تقي جوا دم وسكك وجه لمن لا هدبة وإن شيا يوري وأن يوري فباء الجمعة هذا وانقى حديث يسا إن أنا هدبة ba kai da hanya kai nafila sai dai ka zauna in an kare in kai kai kana bukatar nafila ka zo masallaci duki man bai zo kai nafila wanda masaba kenan na malik hadisin ga kuma an ka duba da abi daud da sunan tirmidhi ka samu wannan hadisin hujja kenan na imamu na malik كما معلوم ما تثبت واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون وتكون خطبه ان اكسوكر دا wannan aya معلوم ما sun dace in ana khutba kai shiru ka saurari khutban saurari khutban nan wajibi sannan yin kuma nafilan nan mandubi ka wajibi ga mandubi to ne za ka kaga abin da yake rasawa tsakanin to Allah ya ramu albarkar shi Allah kuma ya sa mu yi amfani da shi daliman ga taro za mu yi gobe wani rana gobe da arba daren awayi gari a haifi Shehu Tijjani ke ina fata abin da yake wato mu yi kuma za mu yi kan mu haɗu da malama wanda za su karanta mana maulidi. Allah ya ba mu albarkar shehu. Allah ya ji kanyayen mu rubutun shi Allah mu albarkar shehu Tijjani. Kuma almajirai Allah ya ba ku karatu na tsoron Allah. Allah ya ba ku hibba. In ma hali ya ta daukaki. Mai sha wa karatu albarka. Ya ba ku kabuli. Albarkar shehu Tijjani da biyar zama. Allah ya umar sai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. صلى الله عليه وسلم على المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين